Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yayan uwa al'ummar musulmi, wannan nasiha ce nake da ita zuwa ga dukkanin al'ummar musulmi baki daya. Zaka ji wato a wannan lokaci da muke ciki mutum ya yarda shi musulmi ne kuma ya yarda dan uwansa ma musulmi ne, amma saboda bambancin kungiya sai ce ai dan kungiya kaza ya zagi annabi, ko kuma wani dan kungiya da ce a dan kungiya kaza ya zagi annabi. To wannan cece kuce da ake ta yi ba wato ba da mai ido zai haifar wa addinin musulunci ba. Kamata yayi a ce a je a wato yaƙo kiristoci wanda suka ce Allah yana da ɗa, yauwa su rabi da wannan aƙida su dawo aƙida ta kan Allah shi ɗaya ne, bai da ɗa bai da jika kuma bai da sa, kamar yadda Allah yake faɗa cikin littafinsa, qul ka ce musu ya rasulullah huwallahu ahad, Allah shi ɗaya ne, Allahu samad, Allah shine mai biyan bukata, lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba haife shi ba, lam yakul lahu kufuwan ahad, bai da sa'a mutum ɗaya. To amma ga wanda suka ce Allah yana da ɗa, kiristoci. Wa qalatil yahudu uzairu ibn Allah wa qalatin nasara al-masih ibn Allah. Yahudu suka ce Uzairu dan Allah ne, nasara kuma suka ce Isa dan Allah ne. To waɗannan ya kamata a je a yaƙo su dawo kan turba ta addinin musulunci, su rabu da cewa Allah yana da ɗa, su zo su musulunta kamar yadda Allah yake faɗa a cikin suratul kahfi. Allah ta'ala yake ce mana alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina allazina ya'maluna salihati anna lahum ajran hasana makisina fihi abada. Allah ya ce wa yunzira allazina qalu takazallahu walada. Ya rasulullah kai gargadi ga wadannan wanda suke cewa Allah ya rigi da. Wa yunzira allazina kai gargadi ga wadannan qalu takazallahu walada wanda suke cewa Allah ya rigi da. Malahum bihi min ilmin, ba su da wata masaniya akan haka. Haka walali abaihim, haka iyayen nasu ma ba su da wata masaniya akan Allah yana da. Kaburat kalimatan, ta yi girma wannan kalmar da ta karu da take fitowa min afwahim daga bakinsu. Allah ya ce in yaquluna illa kaziba, yani ma yaquluna illa kaziba, ba abin da suke faɗa sai dai ƙarya. Saboda haka babban abin da yake gaban al'ummar musulmi yanzu shine a je a ceto kiristoci, a nuna musu addinin musulunci, su gane cewa Allah bai da ɗa, yawwa bai da mata, anna yakunu lahu walad wa lam takul lahu sahiba. Ta wace hanya zai kasance gare shi da